sai ka ce wai karki aiki ni ina jiye miki ne yake ce saboda dan cikin ki nake to banda abin ka saboda Allah ina aiki ba shi ke ƙara mu a'a zan kamo ka daure su wancan zaka kamo dinkin nan ina mu fitar mu yan uwa miyo ilimi a rayuwa. Assalamu alaikum. Asabari tafiyar nan da ta taso zan tafi umara. Allah sanya alkhairi. Abinda nake so da ku. Ku zauna da garin nan lafiya. Zaman lafiyar garin nan shine zaman lafiyar. Insha Allah. In garin nan bai zauna lafiya ba, kuma fa ba za ku zauna lafiya ba. Gaskiya ne mai martaba. Kai gashi kai ne shugaba a wajen Fulani. Kai kuma kai ne shugaba a wajen bangaren manoma. Haka ne. To sai da haka dole a samu zaman lafiya ga wajen ku. Insha Allah. Ku ta manoma ko maciyaya na kwana duniya ne don wani haƙuri kowane lokaci sai ku yi mana barna sai ku rika cewa wai kun ba mu haƙuri ku da ma kuke Fulani kai to gwara in ma shaida idan ya so ka je gurin yan uwanka su tabbatar cewa abinda kuka yi ba ku daidai ba ina gaya maka wannan